Tun da aka ƙirƙiri ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona baki ɗayanta tun daga shekarar 1899 wato da aka ƙirƙire ta a 1899 ba yi 'yan wasa kamar wa'annan 'yan wasan guda biyar ba. Wa'annan 'yan wasan su ne mafi kyawun 'yan wasa a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa baki ɗayanta, inda a lamba na biyar muke da wannan ɗan wasan wato Ronaldinho. Wannan ɗan wasa ne da aka ji da shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko ma in ce a duniyar ƙwallon ƙafa baki ɗayanta. Inda kuma muke da ɗan wasa Andres Iniesta. Wannan ɗan wasan shi ma ɗan wasa ne mai kyau sosai sosai da aka ji da shi a ƙungiyar fiye da duk yanda kake tunani. Inda kuma muke da wannan ɗan wasan wato Xavi Hernandez. Wannan ɗan wasan shi ma yanda aka ji da shi a ƙungiyar ba a cewa komai, ya nuna bajinta sosai sosai. Inda kuma muke da ɗan wasa Johan Cruyff. Wannan ɗan wasan shi ma fa ɗan wasa ne mai kyau, ya fafata a ƙungiyar sosai sosai tsawon rayuwarsa, kana an ji da shi a duniyar ƙwallo sosai. Sai daga ƙarshe a lamba na ɗaya a tunaninka wane ɗan wasa ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ba su yi irin shi ba? Dole dai na san tunaninka zai baka ɗayan uku ne, ko dai ka ce ɗan wasa Neymar, ko ka ce ɗan wasa Lionel Messi, ko kuma ka ce ɗan wasa Lamine Yamal. A tunaninka a cikin wa'annan guda uku dole dai ɗaya dai daga cikinsu ne. Wane ɗan wasa ne kake ganin tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta yi kamar sa ba kuma ba za a yi ba?